wannan bidiyon zan yi bayani ne akan fundamental element na web development wato HTML tags. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan channel ɗin na Tech Insider tare da ni naku Abdulrahman Muktar. HTML sune ginshikin yanar gizo wato web page. Su HTML tags kamar wasu umarni ne wanda suke faɗa mawa browser ka abubuwan da kake son su fito bayan ka gama coding ɗinka. HTML tag suna da mabudi da na marfi wato opening tag da closing tag. Bari mu yi bayanin kaɗan daga cikin HTML tags da muke da su. Duk idan kana son ka ƙirƙiri website da HTML, to HTML yana da wani tsarin da ake bin shi wato HTML structure. Muna farawa da HTML tag ne wanda zaka gan shi shine opening tag HTML sai closing tag na HTML wanda zaka fara da shi ake fara dukkanin wani web page da kake kokarin kirkira ta hanyar amfani da HTML, CSS da JavaScript. Dole sai ka bude wannan HTML tag din. Idan ka bude wannan HTML tag din ka rufe shi, sannan sai ka ci gaba da rubuta code ɗinka. Shi wannan HTML tag din shi ke kunshe da dukkanin rubutun code din da zamu rubuta. Muna da bangarori masu matukar muhimmanci guda biyu a HTML code. Wato su ne head tag section da body tag section. Head section shi ke kunshe da bayanin da ya shafi meta wato meta information, su ake rubutawa a bangaren head section, inda zaka rubuta head tag sannan sai ka rubuta abubuwan da ya shafi meta information a ƙarƙashin wannan head tag din a tsakankanin opening tag na head da closing tag na head. Sai kuma section na biyu wato body section, inda nan ne ya kunshi asalin abubuwan da muke son mu rubuta su a cikin web page din mu wato web page content din mu. Sai title tag wanda ake rubuta shi a cikin head section. Shi title tag yana da opening tag din shi sannan yana da closing tag din shi kamar yadda kuke gani a wannan code snippet din. Idan ka rubuta title tag, opening tag na title sannan sai kai closing tag na title, sai a tsakankanin su sai ka rubuta title din da kake son ka ba mu a web page ɗinka wanda zai fito a cikin browser tab ɗinka. Shi title tag yana da amfani ne wajajen naming ɗin wannan web page ɗin namu. Kamar page da muke son mu kirkira za mu iya naming ɗin shi da index, ko kuma mu naming ɗin shi da home tab, ko kuma mu naming ɗin shi da contact us ko about us, kamar yadda kuke gani a wannan code snippet ɗin namu. Sai kuma h1 tag, wanda shi h1 tag wani header tag ne, ya fara daga h1, h2, h3, h4, h5 zuwa h6 tag. H1 tag ta fi kowace header girma, ita ne babbar header wato h1 header 1 tag, yana da opening tag yana da closing tag. H1 tag wato header 1 tag ya fi kowace header girma, yana fito da rubutu mai girma sosai. Sannan sai header 2 h2 tag, yana da opening tag yana da closing tag. Shi h2 tag bai kai h1 girma ba, shi kuma h3 bai kai h2 girma ba, haka h4 bata kai h3 girma ba, ita kuma h5 bata kai h4 girma ba, h6 ita kuma bata kai h5 girma ba. H6 ta fi kowanne header kankanta. Idan ka bude tag ɗinka ka rubuta h6 sai ka rufe shi, sannan sai ka rubuta abin da kake son, content ɗin da kake son ka rubuta kamar yadda muka sa a cikin wannan code snippet ɗin namu, sannan sai ka rufe wannan h6 tag ɗin naka. Haka ita ma header 1, haka header 2, haka header 3, haka header 4 har zuwa header 5 da header 6. Idan ka bude tag ɗin naka sannan sai ka rubuta content ɗin da kake son ya fito, sannan sai ka rufe shi kamar yadda kuke gani a cikin wannan code snippet ɗin namu da inda muka yi running ɗin shi a cikin browser. Sannan akwai strong tag. Shi strong tag yana sa rubutun ka yayi girma ne kamar kai bolding in text. Sannan akwai emphasize tag wanda shi ma yana da opening tag yana da closing tag. Idan kuma kana sa rubutun ka ya fito ƙananu wato subscript da superscript, shi ma ana amfani da sub tag da sub tag. Sub tag shine sub tag wanda yake da opening tag din shi yana da closing tag din shi kamar yadda kuka gani a wannan code snippet din namu, sannan muka yi running din shi a cikin browser. Sannan akwai sub tag wato sup tag, shi kuma superscript tag ne wanda a wannan shi kuma superscript tag ne wanda ana amfani da subscript da superscript wajen rubuta formulolin calculations ko kuma rubuta chemical equations na irin chemistry haka, misali da mass formulas. Ana amfani da subscript da superscript tag wajajen rubuta su kamar yadda kuka gani a wannan code. Idan kana son ka bada paragraph a cikin rubutunka wanda zai ba ma mai karatu dama ya fahimci inda ka dosa a cikin web page ɗinka, sannan kuma ya ƙara tsara maka web page ɗinka ya fito da kyau, za ka yi amfani da p tag.
p tag yana matsayin paragraph tag ne. Idan ka buɗe tag ka sa p sannan sai ka rufe shi, sai ka rubuta abin da kake son ya fito a wannan paragraph din, wato content of the paragraph, sannan sai ka rufe wannan paragraph din naka da closing tag na p tag kamar yadda kuka gani a code snippet dinmu, sannan muka yi running din shi a cikin browser dinmu. Akwai kuma tag din da muke ce mawa list tag. Shi list tag ana amfani da shi ne idan kana son ka lissafo abubuwa, kamar kana son ka sa number 1 apple, number 2 banana, number 3 kai lissafo sunayen fruit. Za ka yi amfani da h1 tag ka rubuta ka sa fruit sai ka rufe, sannan sai ka zo ka yi amfani da list tag. List tag yana akwai kashi biyu ne list tag, akwai order list sannan akwai on order list kamar yadda kuka gani a cikin wannan code snippet din namu, sannan muka yi running din shi a cikin browser. Order list shine mai ol tag, sannan akwai on order list shine mai ul tag. Duka wa'annan tag din ana amfani da su ne idan kana son ka lissafo abu. Sannan idan ka rubuta opening tag na ol tag wato order list tag, sannan ka rufe shi a gefe ko kuma a ƙasa, content din naka za ka rika rubuta su ne a cikin li tag wato list tag, wanda shine zai rika lissafo maka su. Haka shi ma on order list tag wato ul tag, idan ka bude shi sannan ka zo ka rufe shi a tsakankanin shi wato content of the list za ka rika sa li, wanda zai rika rufe maka misali duka abubuwan da kake son ka rubuta. Misali idan ka sa li ka rubuta apple, zai maka listing din apple as in bullet number 1, sannan ka ƙara sa wata li din sai lissafo maka a bullet number 2. Misali idan ka sa banana ko kuma orange kamar yadda za ku gani a cikin wannan code snippet din namu, sannan muka yi running din shi a cikin browser mu ya bamu output. Sai kuma link tags. Link tags su ne anchor tag wanda ake amfani da a tag a rubuta su. Su anchor tag suna ba wa mutum dama ne daga wannan pejin na website ɗinka ka je wancan pejin. Kamar misali kana homepage ne sai ka je contact us page ko kuma ka je about us page. Ana amfani da anchor tag ne wajajen yin wannan. Idan ka bude anchor tag ɗinka wato a tag ɗinka, sai ka sa link na address ɗin wannan pejin da kake son aje a cikin href attribute. Wato idan ka bude kamar yadda ku gani a cikin wannan code snippet ɗin, idan ka bude tag ɗin a tag wato za ka yi linkin zuwa wani peji na website ɗinka, sai ka sa href attribute. A ƙarƙashin wannan href attribute ɗin inda aka sa double quote a tsakankanin su ne za ka rubuta duka abubuwan da kake son ka rubuta na wato link ɗin wannan pejin da kake son aje. Misali kana cikin homepage ne kana son aje index page, za ka sa index.html a cikin anchor tag ɗinka a tsakankanin wannan double quotes ɗin da suke href. Idan ka rubuta sannan sai a tsakankanin wannan opening tag da closing tag na anchor tag wato a tag ɗin nan za ka rubuta sunan link ɗin da kake son ya fito a cikin browser ɗinka. Shi href attribute a nan ne ake rubuta url na pejin da kake son aje, imma internal page ne wanda yake a cikin website ɗinka ko kuma external page ne. Misali za a je wuraren third party kamar irin za ka yi linkin website ɗinka, daga nan website ɗinka mutum ya iya shiga Facebook ko kuma ya shiga Twitter ko kuma ya kai mutum WhatsApp, da ana amfani da anchor tag. Su kuma hotuna wasu abubuwa ne da suke ƙara ma website ɗinka kyau, suke sa website ɗinka ya fito ya abin ban sha'awa. Ana sa hotuna ne a cikin web page ta hanyar amfani da img tag wato image tag. Idan ka buɗe image tag ɗinka wato img tag ɗinka kai opening ɗin shi, sannan sai ka sa attribute na src wato source equals to double quote. A cikin wannan double quote ɗin ne za ka saka sunan hoton da kake son ka sa a cikin wannan web page ɗin naka. Idan kana son ka sa hoto a cikin web page ɗinka, za ka iya ɗauko hoton ka da shi folder ɗaya da file ɗin da kake aiki na html ɗinka. Sannan kuma za ka iya saka shi a cikin wata folder da za ka iya bata suna misali images. A cikin wannan src attribute ɗin inda aka saka double quote, a nan ne za ka rubuta sunan hoton naka dot extension ɗin shi. Muna da extension kala-kala, muna da png extension, jpeg da sauran extensions da muke da sunan hotuna. Idan ka rubuta sunan hoton naka, sannan sai ka saka extension ɗin shi wato dot extension ɗin shi. Misali kamar mu namu gashi nan mun rubuta shi a code snippet ɗin shi, sannan anan mun yi running ɗin shi a cikin browser ɗinmu mun ga yadda ya fito. Idan ka saka hoto wato img tag, ka tabbata da a guraren alt ka rubuta wani abu alternative ɗin sunan wannan hoton da ka saka a guraren alt attribute. Div tag da span tag wasu tag ne da suke a matsayin container a cikin web page ɗinka, inda za ka zuba musu abubuwan da kake so, sannan sai ka yi shaping ɗinsu zuwa yadda kake son su kasance a cikin website ɗinka.
ga code snippet na yadda ake amfani da div tag da span tag. A wannan bidiyon mun yi takaitaccen bayani akan fundamental element na web development wato HTML tags. Domin samun sababbin shirye-shiryen ku danna subscribe button sannan ku danna kararrawa da mun samu notifications akan sababbin shirye-shiryen. Mun gode.